Baba tunan mun kankara ke bura sofa muke kankara in ka ki sauka Musa mi bara ba za mu ƙara ba mun tattara ta ina karbi da gefen fara. Ana kebur ana sofa ana sofa. Baba tunan mun kankara ke bura sofa muke kankara in ka ki sauka Musa mi bara ba za mu ƙara ba mun tattara ta ina karbi da gefen fara. Ana sofa ana kebur ana sofa ana kebur ana sofa ana kebur. Kasar mu tana cikin fitina dole ne mu fada a dafa mana dama Allah ne ki dafa mana banda Allah ba mai dafa mana. Najeriya muna cikin fitina yunwa duka ta addaba mana bari talauci ba ayin magana ba batun guda ba ma magana amma yanzu dole ne miyo magana. Ana sofa ana kebur ana sofa ana kebur. Yankewar baba Buhari muke yunwa ne marayuwar mu take ko da wuya guda babu daɗi a dawo da shi a ja mai kunni mun sakire shi mun kama ganye kuma mun dora danyi baba Buhari da faffe shine kwararre mun sakire shi mun kama ganye kuma mun dora danyi baba Buhari da faffe shine kwararre roko na a yafe mini in an kama a kyale ni a yafe mini in an kama a kyale ni. Baba tunan mun kankara ke bura sofa muke kankara in ka ki sauka Musa mi bara ba za mu ƙara ba mun tattara ta ina karbi da gefen fara. Ana sofa ana kebur ana sofa ana kebur ana sofa ana kebur. Me arewa. Yaga mix. Star C the Magic Feet.